Duba nagarta gun ya mace shi ne ba kyawu ba. In ka bi hanyar shari'a haƙiƙa ba za ka yi da na sani ba. Ilimin mace ya zamto farkon abin da za ka yi duba. Idan kuka yi haka za ka ci riba da moriya kuma babba. Auren mai kyawu mai kyawu, auren mai kyawu mai kyawu, auren mai kyawu fitina ne ba kowane ke daɗi ba. Auren mai kyawu daɗi gare shi amma haɗari ne babba. Mu dinga duba kan cancanta ba wai bin kyawu ba. Sanadin auren mai kyawu ɗaurin aure an fasa shi. Kafin ai addu'a ai fatiha ya zo ya rusa shi. Sanadin auren mai kyawu ya sa kowa jin haushi. Ta ja abin zagi ba mu san wanda zai kwance kullum ba.